Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Yusuf Ibrahim wanda aka fi sani da Kilishi a cikin fim ɗin Laure. Ina al'ummar ƙasa ta mai albarka, al'ummar ƙasar Nijar, 'yan uwana, jinina, yayyena, ƙannena, iyayena da 'yan uwa da abokan arziki. Ina farin cikin sanar da ku, za mu zo mu gabatar muku da babban wasa tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya uwa ɗaya, uba ɗaya, Hassan da Usaini ne. Mun shirya za mu gabatar muku da wasa 1 ga watan Disamba. Allah mai kowa mai komai bai nufa ba, sakamakon filin da za mu gabatar da wannan wasa ana ƙwallon ƙafa. To yanzu alhamdulillahi in Allah mai kowa mai komai ya kai mu 8 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, za mu gabatar muku da wannan wasa a Palais de Sport. Masoyanmu kudu da arewa, gabas da yamma ba mu ɗauke wa kowa ba. In Allah ya kai mu za mu gabatar da wannan wasa ƙarfe 3 na rana zuwa dare. Don haka ina al'ummarmu na ƙasar Nijar, ku ne mu, mun zama ku, muna tare da ku, kuna tare da mu. Ba mu ɗauke wa kowa ba, mace, namiji, yaro, babba, kudu, arewa, gabas da yamma, mu zo domin mu haɗu domin sada zumunta. Shiga gurin wannan wasa kyauta ne, ba tare da ko sisi ba, ba tare da ko dala ɗaya ba. Kyauta ne masoyanmu, wallahi. Sannan ina kira ga shugabanninmu na ECOWAS, ku dubi girman Allah, ku dubi girman Allah, don Allah da manzansa, don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku janye wannan takunkumin da kuka sa a ƙasar Nijar. Ku yi don Allah, ku yi don ma'aikin Allah, don Allah, don manzan Allah, ku taimaka. Wannan takunkumi da aka sa a ƙasar Nijar tamkar an sa wa Afirka ne baki ɗaya. Daga ni naku Ahmad Yusuf Ibrahim Kilishin Laure Faruku a duniya, mutanen Nijar a yi gangami, ba mu ɗauke wa kowa ba, kun zama mu da ku. Allah ne ya haɗa mu. Nijar ta wajini na wallahi ma. Kilishin Laure na ce ma ake dubon bature. Ka duba ECOWAS wai su masu kemuware. Abun ayada da kansu duk bature. Na Najeriya, Nijar daga Kaduna, daga Kaduna, daga Kaduna, daga Kaduna. Kan wannan harka ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka, ya ce da ni ga mai nono aya aya. Ni gidanki mai zai kai na an yi walƙiya na ganki, ba kuwa dare me na ji gunki ban zama dan aiki. Ni sai godiya gun Allah, ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki, wane rago da rigar saki. Marga mugun dutse ko wadda ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke min kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar